gwarama, ga 'yan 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 gwarama, 'yan gwarama, ga 'yan gwarama, 'yan gwarama, ga 'yan gwarama, 'yan gwarama, ga 'yan gwarama. Kalli ingantattun shirye-shiryenmu na faɗakarwa, ilmantarwa har ma da nishaɗantarwa kan YouTube channel ɗinmu MS Utai TV. More kallo cikin salo da ƙwarewar aiki. MS Utai TV. Hoto tartar kawai. Ku yi subscribe ko kuma danna ƙararrawa don sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu. da zarar mun ɗora. MS Utai TV. Firdausi a ce mutum ga zubin adahi ya kewayo ba kuɗin zubin adahi ɗin nan gahi kuma yaron nan hiki da ike zuwa ike taimaka miki malam ya kore shi yanzu ya za mu yi kenan ina ko gurin gahi nan gwanin gwanin ma wallahi bakin duk babu daɗi to ina ko gurin shi zan je in je ni dandali in leƙa shi kake yake tsokano mana tsoriyar dodo in san shi da musiba wannan baba na shi wani in sa mayafi na in zaka in ci na tafi ga dubiya he in biya in kira wai a gaskiya in na gara dai duk abin da zai faru ya faru da ni Allah wallahi na ji daɗi ina miki albarka amin amma yanzu to hike nan ma duk ma abin da zai faru ya faru ki hirya ki tafi dandali kuma za ki sai abu hiki karo da hiki ci ina gaishe da kyau da gaishe da radiyo ya dan hake to kan ƙara sai haran maza ya albarka maza kai kin dawo Ga 'yan gwarama, ga 'yan gwarama, ga 'yan gwarama, ga 'yan gwarama, 'yan gwarama, ga 'yan gwarama, 'yan gwarama. shi tuna ya aka yi na garan ka ba shi ya ba za ki gare na ɓata bacin baban ku ya ci mun mutunci ko ai daman hakan ne yasa na zo na baka haƙuri saboda baba ya yi maka rashin mutunci shine in na ta aiko ni ta ce in zo in baka haƙuri to na haƙuri zan yi ni ka san shi ina son ka kuma ka san inna ta ma tana son ka kuma ka san komin daren dadewa fa baba shi ma zai dawo ya ci na san innan ku za ta so tana so na kuma ke ma kina so na shi ma baban naku ba komai na yafe masa yanzu ina zaki je wallahi gurin ka daman na zo in baka haƙuri to yanzu gida ake tafi gida zan ina da wata naira ina ga ke ɗaya inar ku ɗaya to shi kenan an gode na gode ina son ka to ya an jima ‘Yan gwarama ne, ‘yan gwarama ne, ‘yan gwarama, ‘yan gwarama, ‘yan gwarama, ‘yan gwarama. kai kika ban gaje ni? To ke wace ce ne? Wace ce ni baki san ko wace ce ni ba? Ban sani ba ina so. Kika mare ni? Yanzu kin san wace ce ni? Ni kika mara? To wallahi. Ya aka haka kuma? Saboda bata san wace ce ni ba shi yasa. To kuma sai kuke fada mu a wannan garin ba a mana irin wannan abu. Kai malam na tawo wuce. Ya isa. Yanzu me ya faru? Allah ba da to Allah ya ba ki daina nuna ni da karan nan. Ya isa. Allah ba da hakuri. Kama hanya kiki haka yan mata. Yi haka. Kai yanzu abin da aka yi mun abu adalci kenan. Yi hakuri. Jaki. A'a to yan mata jin mana ai da magana ai. Wato sannu wato kin san wani abin da yake faruwa? Yanzu muna fada ni da mai martaba sai kika zo kika wuce. Tun da mai martaba ya ganki gaba ɗaya ya rikice
ya ce min duk yadda za a nemo wannan aina take. Na ce to ni ko ne alƙawari zan shiga gari in baza ma suna nemo inda take. Kin san masu martaba in sa ga yan irin ga hina dai abin ni gari ne yace yana son saboda haka duk yadda za a yi ki bani bayananki ni kuma zan shiga gurin sa in gaya masa baki da matsala fa ni gari zaki ci arziki ki bar arziki a inda yake garin nan ko me kika ce ai haka za a yi amma fa karki sai abin da kika ce amma fa karki manta da wani abu za mu ke dan in an samo 100 to ina da ko 40 ce ni ma an zama dan na ciki ma na ciki ni dai kawai haka din ne ba na yi dan dano amma na ciki ne ni wallahi na ciki ne ba me gari yana son ki to idan Allah ya kai mu da magariba yawa za mu shigo ta bayan gida ai nan an ce gidan Malam Muhammadu mai tarbi kika zo ko yawa to ai ba matsala insha Allah karki damu yawa karki damu ai kin shigo cikin gari ai yawa da abin nan ai yawa to shikenan yan mata shikenan mai gari zai ji labari kai amma ni ma na shigo ga yan gwarama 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 yan gwarama yan gwarama ga yan gwarama nan yan gwarama. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Malam lafiya ka shigo a zafafa haka? Lafiya me yake faruwa kuma? Ina wannan tana ciki wallahi. To ta fito kiyata. Me ya faru haka? Me ya faru? Bana son a ce ta dinga da wani samanin. Domin gaba ɗayan su masa tarbiya. Ni kuma yata ne neman tarbiya mai kyau. Wa take kula in ba shi ta dan gidan Ladiyo mai dan wake ba? Shi ta baka bai da ma shi ne da mai. A'a ba mala ai ba za a da mala. A'a ba za a yaka ba mala. A'a ban yadda ba. Firdausi. Fito a gidan inna. Ki sai wani faman fada kake ka zo duk ka cika mutane ne da fada. A'a ba. Baban ki ne ke son magana dai. Ba ke ba yaran nan. Domin na yanka tarbiya mai kyau. Saboda ka ba ke ba shi. Domin bai tarbiya ni kuma na bi tarbiya mai kyau. Saboda ka ni ba san ki dinga tsaya da shi. Kin je ko baki ji ba? Yawwa. To malam bata tsaya da shi da wa kake son ta tsaya malam. Allah ya kawo ta da gari. An ban da wannan. To shi kenan ba. To shi kenan malam. Kuma kina wani abinci. Akwai Allah. Allah ya kawo abincin Allah ya da. To shi kenan malam. Allah da. Allah ka. Insha Allah. Allah ya kawo din malam. Ki bar hamma. Ba dole in hamma ba me zan ci. Ba kuma bari fita. Inda fita sai ne samu Allah ya kawo. To shi kenan Allah ba da sa'a malam. Sai an jima. A tawo da dan tsire-tsiren malam. Ya dan samu malam. Bakin ne ba daɗi to ba komai. Allah na bakin layi. To shi kenan ba komai sai an da a da lafiya. farin wata shakallo. Haka dai kullum kake faɗa. Kamar ya haka dai kullum nake faɗa. Ke me yasa ne na ya baki kike son ki kushe ni kina tunanin ko ina fara da wata manufa ne? Me yasa haka? Ba wani manufa. Ai kai din ne gaskiya baka cika min alƙawari. To ana ce ai hakuri. Ka san ina son ka. To ana ce ai hakuri. Shike na hakuri. To ya gida ai. Lafiya lau ya kwana biyu. Lafiya lau ya saba. Lafiya kallon. Madalla. Ai ne tunanin ba zan same ki da wuri fito kuma da na zo kawai sai na ga ko wani gun kika fito zaki je ne haka. Wa ai kana kira na kana ce min kana zuwa. Ne kokari na shirya dan in ji haka. Kai gaskiya na gode shi sa kullun nake ƙara kaimi a tattare da ke. Ai baka san yadda kake a cikin zuciyata ba shi yasa. Shi sa kullun nake fata Allah ya mallaka miki a matsayin uwar yayana. Ni ma ai a kullum ban da wani burin da ya wuce in mallake ka matsayin mijina kuma uban ƴaƴana. Allah gaskiya na ji daɗin wannan magana kuma na gode sosai. Allah ya saka da alheri. Yanzu ina sauri ne wallahi zan koma shago sai ki bar kowa wurin ba kuma na rufe shi. Kin shiga ki ce ina gaida su mata mu. Yau gaskiya ban da wata damuwa dan je in kwanta in yi bacci na tunda na ganka. Wannan gaskiya ne kin shiga ki game da mutanen gida ki ce din na gaida su sabban namu da ummata mu gaba ki da. A haka kullum kake faɗa ka kasa zuwa ka je ka gaishe su. Wata da hankali ki zan samu lokaci wani lokacin insha Allah zan zo. In abubuwa suka da sauki zan zo insha Allah mu gaisa insha Allah. Na gode sosai. To ka gaishe da su umma. To shikenan na gode. Yan gwarama ga yan gwarama, yan
Kina ina ne? Uwar gida kina ina ne? Ga na ji kana ta faman sababi ne kuma sallah nake yanzu. Ai ko bai fara kin fi kowa sani ai. Kin fi kowa sani. Ko mai faru? Ko me aka ce na yi? Eh mana. Kina nan an aika a kirawo an aiko a kira wannan Firdausi. Tace eh mana. To waye aiko kiran Firdausi? Saurayinta. Ni ban san shi ba wai saurayin na ta kuma malam. Kin fi kowa sani ai. A ni ban san. Kin fi kowa sani. Ni ba wanda na sani. Ai na ga miki yayin nan ka ta kara fita. Bake da muke nan. Malam ba fa inda ta je. To bar je ba amma aka aiko? Kake cewa wai an aiko kiranta ni fa tun daga ran da kace ka su ƙara zuwa nan ba ta ƙara kula kowa. To waye zo? Waye aiko? To yau din ma dai aka siya ka ko kuma dan aikin ne in shirme saboda sun san. Ni fa da ke na gaya miki kada ƙara. Na gaya miki kada ƙara zuwa aiko. Malam tuntuban harshe dan aikin yi saboda sun saba ganinta da wannan yaro. Ban yadda ba. Ban yadda ba. Ban yadda ba. Ban yadda ba. Allah huci zuciyarka. Yau malam kuma me za a girka a gidan ne? Ana faɗa kina wani mala'ika ni ba wannan nake faɗa ba. Ba komai a'a. Allah huci zuciyarka malam. Yau me zaka ci ne? Babu. Yau dan wake na ci hakuri babu ni. Yau dan wake dai da mai da yaji. A'a ba na so. Ba zan ci ba. Ba zan ci ba ku saka hanku. Ai ba ai haka ba. Ba zan ci ba. Kullum ma dai ban ci ku saka hanku. Tunda na gaya miki. Ha ba malam wannan zancen ya isa kai mi zancen soyayya mana malam. Ba na so. Ba na so a dinga shigo min da yan kuya cikin wannan harkar ka gane. An gama mandiya. Gaskiya na ji daɗin zancen ka yanzu ta riga ta koma Ilham in ka je sai ka sanar da su kuma ma bikinta muke son ya auren ta za a yi insha Allah. Takobin so. A taban nan ne gaya maka sun ci a gari ba a shigowa nan sai ga kici ake. Takobin so labari ne wanda ya kunshi faɗakarwa gami da nishaɗantarwa tare da rayuwa wata soyayya. Soyayya ta bar kan budurwa ta koma kan takobi. Baba. Da gabani Allah ta yama mai gida. A wannan bayarin baban gabata. Takobin so kamfanin Zogara TV Production suka kawo muku wannan ƙayataccen wannan shirin. Ni fa gaskiya ga zaman garin nan fa ina ganin ma ba zai yi ba koma a gida zai yi. Wanda ya rubuta labari Zaharaddin M Adam. Bada umarni Mujahid Yutai. Ku danna subscribe kana ku ƙara danna karara domin samun sababbin shirye-shirye. Wannan shirin zai ci gaba da zuwa muku duk ranar Alhamis da misalin karfe 8:30 na dare. ina ta sallama ka ki kula ni. To ya zan yi amsa? Ba zan amsa ba. Ya muka yi da ke? Wallahi ba ni nace ina son shi ba. Shi yake ta faman bi na iya ta bibiya ta. To amma na ga kin sake masa ne har kina masa wani dariya kina masa wata fara haka yare na bare ba ta ba. Ni ne ba abin da yake tsakanina da shi. Ni gaskiya ba zan yarda da wannan ba zan yarda da wannan ba. Dan gaskiya fa na yi mutukar jin bacin rai akan wannan ba. Don mu taɓa tunanin haka da gare ki ba. Gaskiya raina ya baci sosai fa. Shi sa na ga kiran naki ayi naki daga makolin naki gaba ki da. Na rabu da kiran naki na kare kiran naki gaba ki da. Saboda raina ya baci sosai gaskiya. Ba na son irin wannan. Allah ya huce zuciya ka baby. Shikenan ya wuce. Ya wuce abu. Ya wuce ba komai. Wani ne yake tasawa haka? Wallahi daga gida nake. Shikenan ina nan na huta ina ta tunanin nazarin abubuwan da na gani dan da ina ta tunanin ma banda makin zo nan ma ne da yau zan yi bacci ma kuwa abin ya caza mun kwakwalwa da yawa. Na'am. Wallahi buta ba na buta maganin ba kowa ba ciniki na buta haka rike dawowa ba wani abu ya za a yi sai dai hakuri. Amma alhamdulillah mun gode Allah. Ganta falfala ce take damuna yin walla asar. To malam ga shawara mana in zaka dauka. To ina jin ki. Me zai hana wannan yaron Hitu dan gidan Ladiyo mai dan wake? Ka san yaron arziki ne muna tara ta arziki. Me zai hana ka dawo da Hisu ci gaba da soyayya? Ba zai yiwu ba. Na gaya miki. Wato bake da bake nan. Ni ja miki kunne na gaya miki ba shi ba ita ba shi. To ko talauci zai kai mu, sai kai mu. Ba shi ba ita ba shi. Kina ji na gaya miki kada ya dawo haka kawai na gaya miki daman da na aidi fara ke da gaya miki ba ita ba ran nan saboda yanzu ma na ƙara gaya miki ba ita ba shi yawwa ba ita ba shi kada da ƙara fita waje gaba ɗaya ma na gaya miki shi ma yaran kada ƙara zuwa nan kofar gidan ba ita ba shi ba ita yawwa ban yadda ba ko talauci zai kai mu sai da kai mu
Shikenan. Kwarai kuwa. Kai mu ji kata a ruwa mai. Ba komai. Yawwa, ni gaskiya ban yadda ba. Ko dauti zai kashe mu da kashe mu. Ni ta yi zan fita. Shikenan malam. Kai mu ji kata a ruwa mai ha. To a sauka lafiya. Umma ta gaida Aisha. Ta fi zuma zaƙi, ta fi nono fari. Mutum sai ka ce mai ƙashin mandiriki, kullum shi babu. Sai tsiya da wasari ƙasa, ni na gaji da wannan zaman na jaraba a cikin gidan nan. Ha ba Allah kai mana tsari da wannan masifa, kullum babu kamar hi aka tsana a cikin garin nan. Madalla. Ai ne layin. Nan ne? To madalla. Barin yi sallama dai. Madalla. Salamu alaikum. Yawwa. Na ji an fara motsi. Binta bakuwa. Yawwa. Kamar dai da muka yi alƙawari da ke. Mai gari ne da kansa. Na ce zan kawo mai gari. Kin san an ce waka a bakin mai ita ta fi daɗi. Saboda haka ni zan abin nan. Mai gari. Madalla sarkin fada. Madalla sarkin fada ai dole a ƙara ma girma. Madalla sarkin fada. To ka iya ba mu guri saboda ba kowace magana muke a gaban yara ba. Madalla. Masha Allah. Madalla. To madalla. Ajiya Binta bakuwa kike ko? Yana lafiya? Malama Binta bakuwa an sauka lafiya? Mai gari da kanka? To daga ina waye ni inda ga ku? Ai inda daga ku. Ai ba sarake ba komai bane. Ai ku ne sarakin yanzu. Ina fatan dai sarkin fada ya miki bayanin komai. Ba sai na ce komai mu dora akan inda sarkin fada ya dora. Yawwa. Ai kin zo girma ta fada. Sai na ga wannan ce kai amma fa Allah ya halitta a gunnan. Yawwa, dan haka karki ji komai ni ne mai garin nan. Ki komai ba komai bane a garin nan. Ki komai ba komai bane. Kuma abin da nake so da ke ice ko dai ba wani wanda yake zuwa gunki. Ba kowa. To ai kin sani mu ya za ya to madalla. Bayan da za a yi mu muna zuwa yayan talaka suna zuwa. Abin ba zai kyau ba. Madalla. Abin ba zai kyau ba. Madalla. To madalla ga dan wannan. Sannan kuma zan gaya wa shi sarkin fada. Duka na wani? Zai aka da kwalan zabi. Da kuma kwankwan zabi. In san da abin na ce yanzu madalla. Ita ko dai mun samu karbuwa. Ai dole ma a karbe ku. Yawwa. Allah sarki. Sarkin fada. Allah ta mike ka. Yawwa. Allah ta mike ka. A nemo zabi. Yawwa. Da kwalai. Ba komai ranka. Manya. A kawo mata guda 5. To ba komai. Sannan a je a samu sarkin hatsi. Wannan koyayyakin da ake ajiyewa a fito da su. A zubo su a ƙwarya. A kawo Binta bakuwa. Madalla. Yawwa. Madalla. To malama Binta mun barki lafiya. Dan Allah ki na fita ko ina. Akwai hadimi da za a kawo. Tallar ko da ɗiban ruwa ne zai dinga kawo miki. Madalla. Ai sai a turo gemu ai. To shikenan barai kuwa shege dan wannan madalla daman bai da gurin zama na madalla. Kalli ingantattun shirye-shiryenmu na faɗakarwa, ilmantarwa har ma da nishaɗantarwa kan YouTube channel ɗinmu MS Utai TV. More kallo cikin salo da ƙwarewar aiki. MS Utai TV. Hoto tartar kawai. Ku yi subscribe ko kuma danna ƙararrawa don sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu. Da zarar mun ɗora. MS Utai TV.